shi yasa duk mai karantar da addini ina yawan nasiha zuwa ga matasanmu masu albarka. Idan ka mutum na karantar da addini, kalmomi na rasar kunya ba nasa ba ne. Fiyayyen halitta a hadisai da dama akan kwatanta kunyarsa da cewa kunyarsa ta fi ta budurwa mai kunya, wacce saboda kunya ko tsakar gidansu ba ta iya yawo, ya fi ta kunya. Shi yasa duk karantar wasu za ga akwai zaben kalmomi na kunya. Idan zai magana mu'amalan aure ko zai yi tsoratar a kan zina, sai ce karka kuskura ka shayar da ruwa a gonar da ba taka ba. Kaga ai da masu hankali yake magana. In ya faɗi wannan iya nufin karka je ka yi zina, musamman a gonar da ba taka ba, shine ga iyalin wani. Amma duba zaben kalmomi, karka shayar da ruwa a gonar da ba taka ba. Shi yasa wannan yake karantar da mu, in ana karantarwa mu rika sani, in kana karantarwa kar ka duba iya na gaba gare ka. A cikin masu jinka akwai iyayenka, akwai abokanan iyayenka, akwai sirakananka, akwai yan uwan sirakananka, akwai ɗalibanka, akwai yayunka, akwai ƙannanka, akwai malamanka. Yana da kyau duk mai karantar da addini a same shi mai kunya. Ba daidai bane a mai da wajen karantar da addini wurin batsa, a rika zuba kalmomi ana ta dariya ana batsa. Wallahi ba harkan Allah bane wannan, ba daidai bane. Mutum yana yi ana dariya ana jin daɗi. An bar karantar da addini, an bar ladabin addini, an bar ɗabi'u na musulunci. Ga hadisai birjik suna nuna mana duk zuciyar da babu kunya babu imani a cikinta. Shi sa in dai babu kunya a zuciyar mutum, zai kalli idan duniya ya yi ta kwantsama batsa, to wallahi babu imani wannan abin yake bayyanawa. Amma zuciya mai imani ba nata bane. Muna karantarwa mu rika zama masu kunya. Addininmu na musulunci na kunya ne. Duk inda ba kunya al'amari ya lalace. Wasu za ka ji kalmomin in aka kunna tsautsai ya sa ka ji su suke fada, amma kai kake ji musu kunya, saboda waɗannan kalmomin da suke na batsa 'ya'yansu za su yi aure a je a kunna suna ji, jikokin za su tafiya ce ga kakon ku ji irin batsan da yake yi. Ba addini ba ne wannan. Mun tashi da iyayenmu masu kunya da sanin ya kamata. Ka zauna ɗakin babarka, ka tashi gabanta baka sanin yaushe ne take halin larura da ba ta sallah ba ta azumi, baka taba ganewa ba. Babu wanda ya kai shekara 40 ko 50 ko 60 wai ya san ranar da babarsa ba ta sallah, bai isa ya gane ba. Duk da gidajenmu da gidaje ne irin na kunci a da, ban ɗaki ɗaya ake tarayya duka gidan, amma ba a gane yaushe suke ciki. Ba ka gane yaushe mahaifinka ke zama da iyalanka suke keɓantuwa, ba a bari ka gane. Al'ummar da waɗannan dattawan suka tarbiyyantar da mu, kuma yanzu a samar da marasa kunya a ciki su zama 'yan batsa ba addini ba ne. Addininmu na kunya ne. Kar mu rika tara jama'a ana musu kalmar batsa don suna jin daɗi. Addini ba ka gaya mutum me zai ji daɗi ba, ka gaya mar gaskiya. Idan za a faɗi gaskiyan a duba kalmomi da suka dace na karamci, da duk wanda ya je ka ya san kai mutum ne mai kunya, mai ladabi, mai mutunci. Karka wayi gari ana kokwanton a kunna wa'azinka kusa da yara kada a ji kunya, saboda in suka ji za a yi abin kunya. Ba daidai ba ne wannan. Mu zo masu ladabi. In kana yi ana jin daɗi, to wata ran za ka yi da na sani. A yi haƙuri a daina irin wannan. Allah shi sa mu wanye lafiya. Don haka tafsiri na